Wannan sakon naku ne mutanen ƙasar Nijar. Da ku nake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu mutanen ƙasar Nijar, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah Ubangiji ya amshi bukatun mu baki daya. A cikin wannan wata mai alfarma, watan da babu kamar shi a duk fadin watanni da muke da su na duniya. Sannan kuma a cikin wannan gari da nake yanzu, garin Madina, garin da babu kamar shi a girma da daraja a duk fadin duniya. Ina muku fatan alkhairi mutanen Nijar. Ina zaune a cikin birnin Madina sai na tuno da wani alkhairin ku a gare mu. Shine nace bari in muku godiya in kuma yi muku fatan alkhairi. Shekaru 2 da suka wuce a baya mun zo kasar Nijar. Da ni da Sirara da mutane da yawa daga cikin jama'ar mu mun zo muka yi campaign din Bazum. Mun shiga wurare da dama, ina ji idan ban manta mun shiga state din Nijar sun kai guda 7. Babu inda muka je ba tare da an nuna mana kauna, babu inda muka je muka kalli tsangwama ko kuma wariyar launin fata ko kuma an nuna mana kabilanci ko kuma an nuna mana cewa mu nan ba kasar mu bace, kasar wasu ce. Duk inda muka shiga an karbi mu hannu bibiyo. Alhamdulillah muna alfahari da ku mutanen Nijar. Ba za mu taɓa mantawa da alkhairin ku a gare mu ba. A madadina ni Aisha Humaira da madadin Dauda Kawutu Rarara da dukkan sauran ƴan uwanmu ƴan fim da suke zuwa Nijar su sake su sakata su wala su yi rayuwar cikin girma da arziki, cikin mutuntawa, cikin nuna mana kauna, a madadina da madadin gabaki ɗaya ƴan fim ƴan uwana ina muku fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku, hakika mutanen Nijar masoyan mu ne. Hakika a kasashen duniya da muke da su, Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasar da take matukar ƙaunar mu kuma take girmama mu. Muna alfahari da ku, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ku. Allah Ubangiji ya albarkace ku, ya albarkaci rayuwar ku. Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. Muna matukar godiya a gare ku kuma ina matukar yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a aljanna Firdaus. Dan wani abu a baya kaɗan ya dan faru, sai da na wani abu ya dan faru da ni a ƙasa ta, sai da na tuno da ƙasar Nijar. Na ce Allah sarki rayuwa, ga wata ƙasa fa can ma mutum ya je an karɓe shi hannu biyu, ya yi rayuwa cikin girmamawa da mutuntawa. Na ce ya zama wajibi in tuno da ku, in fito in muku wannan fatan alkhairi. Na zaɓi wannan wata da kuma wannan gari na Madina ne domin in muku addu'a a cikin sa. Insha Allahu Rabbi har in bar Madina ina nan ina yi muku addu'a, ina yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanku ƴan Nijar. Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali da ku da mu ƙasar mu baki ɗaya. Mu ma ana mu ƙasar, Allah Ubangiji ya ba mu ikon mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya madaurin ki daya. Allah Ubangiji ya kawar mana da duk wata fitina da tashin hankali. Allah Ubangiji ya sanya mana so da kaunar junan mu, ya cire mana hasada da kyashi a cikin zuciyar mu. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kasar mu. Duk wani abu da zai zama fitina ko kuma tashin hankali a kasar mu da kasar Nijar da dukkan sauran kasashen musulunci, Allah Ubangiji ka kawar mana da shi. Allah Ubangiji ka ba mu dawwammamiyar zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah Ubangiji ka sa mu ibada karbabbiya. Ramadan Mubarak. Na gode.